ai suna baya ai alhamdulillah ni fa kira din nake so kuma kun ban sa baya so ai kin ga nan mutanen sun ba ga mana ba sai kuna kan saman fa aka gaya mana ya kamata a ce an faɗa tun wuri kowa ya tsallako gaba a yi gaba wani wasu su kan gaba gano ba canji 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 ababa a huja ababa a huja ababa a huja ababa a huja gano ba canji gano ba canji ababa a huja ababa a huja ababa a huja Ababa Uda. Kano ba canji. Ba canza ba.